yarka da yardar Ubangiji. Cikin faɗa baban yarinya ya ce, inda a ce yarka ce take kwance haka zaka nutsu? Cikin nutsuwa likita ya ce, ka yi wa yarka addu'a, zan yi iya ƙoƙari na cikin ƙudurin Ubangiji. Bayan shafe awanni a ɗakin tiyata, likita ya fito cikin farin ciki ya ce wa baban yarinyarka ta tsira. Ba tare da jiran abin da baban zai ce ba, ya yi sauri ya bar asibitin. Cike da rashin gamsuwa kan halin ko in kula da likita ya nuna masa, sai ya dubi wata nurse ya ce, me yasa wannan likita yake da jiji da kai haka ne? Hawaye suka zubo daga idan nasu. Ta ce, yarinyar wannan likita ta mutu jiya a hatsarin mota, yana wajen jana'iza ne muka kira shi ya zo ya yi wa yarinyar ka tiyata. Yanzu saurin da yake yana so ya koma ne wajen jana'iza. Darasin labari shine mu daina saurin tuhumar mutane saboda ba mu san halin da suke ciki ba. Mu kasance masu fahimta da kuma nuna alhini ko damuwa kan halin da wasu suke ciki.